Yawwa, assalamu alaikum jama'a. Duba da lamari da kuma abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta mu ko in ce gari namu gaba ɗaya. Abubuwa ne wanda suke mana ciwo a rayuwa. Mu ba za mu iya gani mu kyale ba kuma mu ja bakin mu shiru mu nan da hannayen mu. Tunda dai addinin musulunci ba ƙofar ɗakin baban mutum bane. Annabi ma ba sa'an baban mutum bane, ba sa'an babanka bane. Ya za a zo ana yin abubuwa ana ci mana mutunci, ana taɓa kimar addininmu da ƙasanmu da kuɗinmu da dukiyoyinmu, mun ja baki mun yi shiru. Wannan hauka ne. Ya kamata a fito da gwamnati da 'yan kasuwa da attajirai da masu faɗa aji da duk wani ba ma lissafi ba ko ma waye, ya kamata mutum mu fito a goyi bayan gaskiya da inda take. Amma ba zai yiwu a ce wasu suna can gefe ba mahaukata 'yan iska su zo suna mana hauka. Ina zuwa bari in sha ruwa saboda zuciyata tafasa take yi. Gara in ban dan sha ruwa mai sanyi in danne ta, saboda abubuwan da suke kai. Kyamarar na kawo ta tukunna, fara kawo ta yan nan. Kai yanzu kabaran ma wa'azin nan ba zai yi ba. Kai yanzu wani mataki za ka ɗauka akan wayanda suke taɓa annabi, suke ciwo annabi mutunci? Wani mataki za ka iya ɗauka a yanzu in kai ne aka baka da shi? Wannan lamari ne a fahimci a buɗe, ba bakon al'amari bane ba. Kowa ya riga da ya san hukuncin nan. Wanda har ya bijirewa dokar Allah da manzansa kuma ya kafirce daga wannan abubuwa guda biyu, to ba makawa dan wuta ne. Wanda kuma duk yake cikin addinin musulunci ya juye ya koma kafirci, kowa ya riga ya san matsayinsa. Idan ka karanta hadisai da littattafai, wannan magana ce a bayyane. Dan haka duk wanda ya taba mu ba za mu kyale shi ba. Idan masu ruwa da tsaki da masu manyan hukumomi da masu hannu da shuni, duk wanda da suke da karfin hukunta wanda ya yi laifi suka kasa, to mu ba za mu gagara ba. Akwai al'umma na gefe masoya manzon Allah. Yawwa, wannan abin da yasa nake maganan nan, wannan wa'azi ne, ba wa'azi ba ma, magana ce. Sunanta hantsi leƙa gidan kowa, ba wanda bata shafa ba. Duk wanda yake ganin yau yana da wani madafun iko na ya zo ya taimaka akan abin nan, ba mu cire shi ba, ya sako hannu ya yi. Ba za mu zura ido ana ci mana zarafi ba don gutsun uwarsu.